أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da iyalansa da sahabbansa baki daya muna ƙara gode wa Allah a daidai wannan rana ranar Lahadi daren Litinin 12 ga watan Safar hijiran fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448 wanda yake daidai da 26 ga watan 7 miladiya shekara 2026 a daidai wannan lokaci muna ƙara gode wa Allah da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin musulmai kuma mabiya sunna tafarkin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna roƙonsa ya ɗau rayukanmu a wannan tafarki muna roƙonsa zunubanmu ya mana gafaransu daidanmu ya sanya mana a cikin mizaninmu na kyawawa a daidai wannan lokaci kamar yadda na saka take na wannan zama shine lallai insha Allah ta'ala zamu rike amanan da aka bamu wani zai tambaya wace amana aka bayar kuma menene ma yasa har zan yi magana in ce lallai insha Allah zamu rike amanan da aka bamu kowa ya riga ya sani mu ɗalibai ne na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Allah ta'ala ya masa rahama ba mu kaɗai ba mu ɗalibansa ne wanda suke zaune da shi a gari guda akwai ɗalibansa wanda suke nesa to Allah subhanahu wa ta'ala shekara ɗaya da wani abu ya mana jarabawa ta yadda ya ɗauki rayin wannan babban malami kuma wannan alƙawari na Allah subhanahu wa ta'ala ta bakin annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama cewa Allah ba zai fisge ilimi ne daga cikin zukatan bayi ba kawai a'a zai karbi ilimi ne ta hanyar karban malamai hatta idza lam yubqi aliman har ya zamanto Allah bai rage wani malami ba to daga nan kuma ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan sai mutane su riki wasu jahilai kuma su zamanto su ne jagororin su wasu ilu waɗannan jagororin sai a yi ta tambayan su fa aftau bi ghairi ilm su kuma su ta bada fatawa bisa ilimi bisa rashin ilimi fa dhallu wa adallu su batar to mun samu wannan jarabawa ɗaya daga cikin malaman mu na sunna Allah ya karbi rayuwarsa kamar yadda ya karbi abokansa da ma malumansa Allah ta'ala dukansu ya game su cikin rahamarsa ya sa kabarinsu ya zamanto dausayi na aljannar firdausi a wannan lokaci abubuwa sun faru wanda kafin karɓar rayuwar wannan bawan Allah juma'a sa ta ƙarshe da ya ja lokacin da ya sauko daga minbari nayi sallah rannan ni ban samu zuwa masallaci na ba sai nayi sallah a masallacinsa lokacin da ya sauko daga minbari akwai wani amini wanda yake ɗalibinsa kuma yana shawari da shi kuma ya yarda da shi shine Malam Aminu Nasaru sai ya kama hannun Malam Aminu Nasaru za su shiga gida ni kuma sai ce Ali da Allah ka kira min ɗalibai wanda ka san suke abin nan muke tare da su a nan zan ɗan yi muku magana domin yanzu ina kan hanya zan yi tafiya ya kama hannun Malam Aminu Nasaru suka haura cikin gida bayan mintuna kaɗan sai gashi shi da yara an sauko da jaka zai yi tafiya sai ya ce to ina suke nace ga su nan na samu wasu mutane ba duka ba aka zo aka yi zama bayan malam ya zauna ya yi godiya ma Allah wasiya ya fara mana cewa lallai mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah yace daga cikin manganinsa yace akwai wasu bayin Allah ku kulla alaka kyakkyawa tsakaninku da su domin makaranta ce da muke kyautata mata zato na biyu yace in an samu matsala da ta kai maza ku yi martani ku yi adalci yace kada ku yadda ku yi zalunci cikin martani duk wanda za ku masa martani ku yi masa martani bisa ilimi kuma bisa adalci ko da ko mukhalif ne ko da ma sabanin na aqida ne yace lalle kada ku yi mutane ƙarya wannan magana a gaban wasu aka faɗa yayi wannan wasiya ya kama hanya ya tafi wanda tun daga wannan juma'a bai sake jin juma'a a masallacin nan ba sai wata juma'a da ta zo mana cikin damuwa
Allah ya karɓi rayuwarsa. To a wannan lokaci abin da ya ce, na ba ku amanar majalisin nan, ya ce ku riƙe amanar majalisin nan. Lokacin da dakta ya ce ku riƙe amanar majalisin nan, wallahi al'azim bai ce wane ba, a'a ya ce na ba ku amanar majalisin nan, ku masu karantarwa ku riƙe amanar majalisin nan. Abin da dakta ya faɗa kenan. Bayan ya kama hanya tafi ce kuma ga iyalai na ku sa ido akan ƴaƴana. Wallahi al'azim abin da ya faɗa kenan. Wannan magana wanda suke nan duk sun san an yi haka. To wannan amanan da ya bayar na majalisi, tambayar ita ce, don Allah ko a naku tunanin amanar me kenan ya bayar? Amanan me ya bayar? Amanan a tsare majalisin ta hanyar karantarwa da kuma riƙe mutuncin majalisin, na abin da ya bar majalisin a kai, ya ɗaura majalisin a kai. Kuma ba majalisinsa kaɗai ba, duk wasu majalis na addinin musulunci, ɗaliban abin da ake bukata a wajen su ne su kare martaban wannan majalisi, musamman idan sun san abubuwa na ƙa'idodi da shi mai majalisin ya kafa majalisin a kai, matuƙar ba ƙa'idodi da suka saba ma shari'ar musulunci ba, to lallai ya kamata su iya bakin ƙoƙarin su tafi a kai. To wannan abu shi ya sa daga baya abubuwa suka zo suka yi ta faruwa, wanda ba majalisinmu ne kaɗai ba, abubuwa suke faruwa a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi wanda yake jagora a wajen. Majalis da yawa haka na faruwa. In ka fara tun daga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya karɓi rayuwar Annabi sallama, an samu matsala, kowa ya riga ya sani, wannan sanannen abu ne. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo cikin lamarin da yake suna da kyawawan zuciya da manufa, Allah ya shigo ya gyara abin. To haka duk sauran majalis akan samu irin wannan. Na wasu yafi na wasu. To mu ma Allah ya jarabe mu a majalisin mu mun samu irin wannan matsaloli. Allahu ta'ala a'la wa alam, son zuciyar mu ne, a jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ma wanne ne, Allah shi fi sani. Amma ni a tawa fahimtar ina ganin akwai sakacin mu a ciki. Tabbas akwai sakacin mu. To wannan zama da zan yi magana akan abubuwa ne kamar guda biyu a takaice. Abun farko, game da wannan amana da aka bar mana, wanda na fara shimfiɗi yanzu. Abu na biyu shine game da matsalolin da suke faruwa, wanda nake ganin cewa kamar dole mu tsaya mu ga yaya Allah zai shigo mana cikin lamarin don abin nan ya gyaru. Amma abin da nake faɗi shine ina neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga barin kutsen shedan cikin lafuzzana a lokacin da zan yi amfani da su, ya zamanto na ƙetare iyaka ko na ci mutuncin wani, kuma ba bisa hakki ba. Duk abin da zan faɗa ina roƙon Allah ya datar da harshe na, ya kuma sa zuciyata ta yi kyakkyawan ƙuduri game da abin da zan faɗi, kai har ma maqsad na wannan zaman. Kuma kada Allah ya jarabe ni, ya zamanto na faɗi haka wai a baki ne kaɗai, amma zuciyata ba haka ta ƙudurce ba. In zan fara da matsaloli wanda yake na ɓangaren amana, daga cikin amanan majalisin nan, na yi wasu dai ko ba ma so a kira saboda muna program ne. Daga cikin amanan majalisin nan shine karantarwa. To dole mu tsaya mu karantar, kamar yadda yake karantarwa ko da yaushe tsawon shekaru 30 da nan, kusan 40 karantarwa yake yi. To amanan farko kenan, dole mu tsaya mu karantar. Na biyu, a lokacin da za mu karantar bisa abin da muka san cewa shine ilimi kuma ya tabbata. Kada mu karantar da abin da ba shi bane. Kuma daga haka shine duk abin da muka san aqida ta musulunci ne, to lallai mu karantar da shi. Sunna ta Annabi sallama ne mu karantar. Abin da ya shafi bid'a mu nisanci wannan, da shirka mu nisanta, mu kuma nisantar da bayin Allah daga barin wannan. Wannan wajibin mu ne, yana daga cikin rike amanan majalisin. Daga cikin amanan majalisin nan shine kada mu zo mu haɗa kai da wani, ko na kusa ko na nesa, wanda muka san cewa zai cutar da wannan majalisi. Kuma wannan ko na jinin mu ne ko ba na jinin mu bane. Idan muka yi haka mun rike amanan majalisi, idan muka yi akasin haka mun ci amanan majalisi. Wanda mu riga mun sani mai majalisin nan ba mutum ne wanda yake bibiyan mutane na roƙon su kuɗi ba, ko yake bibiyan gindin 'yan siyasa ba,
Allahumma in sun kawo kansu yakan karɓe su da kyakkyawan tarba, baya musu kyakkyawan tarba ya ba su shawari, idan ya ga akwai abin da zai iya taimaka musu wanda suka bukata ya taimaka musu, iya abin da yake kenan. To da zaran mun waye gari mun ce za mu sauka daga wannan layin, za mu koma neman kuɗi da wannan majalisi, to lallai mun ci amanan mai majalisin, mun ci amanan majalisin, ko mun ci amanan addinin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin amanan wannan majalisi shine a duk lokacin da muka ga ba daidai ba, ko a cikin majalisin ko a wajen majalisin, to dole ne mu yi gyara, saboda ɗabi'ar mai majalisin kenan. Idan ya ga abu zai gyara, kuma umarnin Allah ne, umarnin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nabi sallallahu yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, umarni na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dole in mun ga abin da ba daidai ba, kuma koda a karan kanmu ne, ba wai a wasunmu ba, ko da ni mai magana ne naga abin da ba daidai ba, dole na ji tsoron Allah na gyara kaina, domin gyaran kai ya fi ka bari wani ya gyara ka. To ka'idar majalisin ne war haka, dole mu tafi, in ba mu yi haka ba mun ci amanar majalisin nan. A lokaci guda ma zai zamanto kamar akwai son kai da son zuciya, da mu yi mana waje in mun ga sun yi kuskure, amma namu kuma in mun gani mu yi shiru, ko mu in mun yi mu ja baki mu shiru, mu kenan muna da certificate na mu saba, amma wani bai isa ya saba ba. To wannan yana daga cikin amanan majalisan nan, wanda waɗannan abubuwa idan ka kalle su, shin abubuwan nan suna tafiya kamar yadda suke a yanzu, yadda aka yi tsammani? Tsakanin da Allah wasu suna tafiya, wasu kuma an samu matsala. Wasu suna tafiya, wasu an samu matsala. To inda suke tafiya daidai, Allah ta'ala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da masu ƙarfa mana gwiwa, wanda suke kusa da na nesa, na gida da na waje. Wanda kuma aka samu matsala, Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma muna roƙo don girman Allah, don zatin Allah, majalisan nan ba na waɗanda suke cikin majalisan ne kaɗai ba. Annabi sallama ya ce so da yawa wani zai zo ya kawo saƙon, a kawo masa, a gaya masa, shi wanda ya kawo saƙon sai ya zamanto cewa ya mafi fahimta sama da wanda ya zo da saƙon. Kai kana zaune baka je inda aka faɗa ba, wanda ya je wajen ya zo ya gaya maka, amma kai ka fi fahimtar abin saƙon. Akan samu haka. To so da yawa sai ka samu mu halama ba ma fahimci abun ba, ku da kuke nesan ku ka fi fahimtar abun. To a irin wannan dole ku ringa nabbaha mu, dole ku ringa nabbaha mu. Don Allah kada a ce za a yi fushi da mu, a'a, duk lokacin da aka kuskure a jawo hankulanmu a gaya mana gaskiya, a jawo hankulanmu a gaya mana gaskiya. Hatta shi majalisin ana ba shi shawari. Akwai mutanen da yake ambato sunansu ya ce wani Allah ya saka mai da alkhairi, ba don kuma saboda suna ba shi shawari, suna ba shi shawari. To wannan bangare kenan. A daidai wannan bangare an samu abu na biyu wanda shine zan je magana a kai, dan dama na ce abu biyu zuwa uku. Abu na biyun nan shine ɗaya daga cikinmu wasu abubuwa suna faruwa da shi, wanda sakamakon abubuwa suke faruwa, wasu suna ganin cewa to kamar mun sa son kai ne, mun sa son zuciya. Su ma sun kasu gida biyu. Ɗayan kason suna faɗa ne don Allah, don ya zama da cewa mu kare wannan martaba na majalisin, ya zama da kamar yadda za mu faɗa mu wasu, to mu ma in mun gani a gida mu ma mu faɗa, saboda a gudu tare a tsira tare. Ɗaya ɓangaren kuma suna faɗa ne saboda ƙiyayya ga majalisin, ba wai suna faɗa ne tsakani da Allah ba, a'a saboda ƙiyayya ne suke yi, su ƙiyayyin ga majalisin shi yasa suke neman kurakurai. To wannan abu kasuwa gida biyun nan sai ya zama mun samu kanmu a tsaka mai wahala, wannan ya kira mu, wannan ya kira mu. Su masu kyakkyawan zukata su suke iya kiran mu su mana magana, wanda suke da aka san haka a irin fahimta ta, su sukan je su kafa kyamara ne su zage mu, su ci mana mutunci tun daga mai majalisin har zuwa kanmu. To wannan ba ta so nake yi ba, ina yi ne da waɗanda tsakani da Allah suke kiran mu don su jawo hankulan mu cewa ɗayan mu fa ga abin da yake faruwa da shi, ya kamata a masa magana.
tare da cewar ban san mutum ɗaya da yake karantarwa a wajen nan wanda ba shi da kuskure ba, babu wanda ya isa ce shi ba shi da kuskure, amma akwai wanda kurakuransa kuma sun fi fitowa fili, sun fi yawa. To la'alla su suna nuni ne zuwa ga wanda kurakuransa suka fi fitowa fili, suka fi yawa, wanda kuma wannan abin bai ɓuye ma duk wani mai wankakken zuciya ba, duk wani mai tsoron Allah wannan abin ba ɓoye ba ne, ya riga ya san a cikin mu wanda suke karantar mu akwai wanda kurakuransa sun yi yawa, dukkan mu masu kurakurai ne, amma akwai wanda nasa sun yi yawa sosai. To sai suke ganin cewa kamar wani ma suke cewa tsoronsa muke ji, wasu kuma suke cewa a'a ai ba kuskure bane, wannan kuskuren bai kai a gyara ba, hasada muke masa. Har ma akwai wani wanda shi zan iya kama sunan saboda shi duk lokacin da ga ya magana to maganan sharri yake yi akan mu, musamman ma ni, wai sunansa Zaharuddin Ali, wai icce ne ko wane ne, shi bakinsa baya taɓa faɗin alkhairi akan mu, shi yana ganin kawai mu muna hasada ne ma wancan bawan Allah, har ma cewa ke to mu kore shi mana. A in mun kore shi ba a nan kaɗai yake da wajen karatu ba, yana da wajen karatu, saboda tsabar tsana da ya mana, da munan ta zato da ya mana, da ire-irensa suna nan. To mu ba da su muke ba, muna yi ne da bayan Allah, wanda yau din nan abin da yasa na fito ne bidiyo abu biyu. Abun farko, akwai bawan Allah da ya kira ni daga Abuja, wanda wallahi al'azim shi ya fara kira na a wayewan garin yau. Babban malami ne ni a wajena, babban malami, balma dan kungiyar Izala ne, tunda ni a fahimta ta yan kungiyar Izala ahlus sunna ne, sai dai suna wasu abubuwa wanda suke na kurakurai na haramun, kamar misali abin da shafi kirkiro kungiyar karan kanta, amma a karan kansu malamai ne na ahlus sunna, kuma suna da'iran ahlus sunna wal jama'a. Ya kira ni, mun kai awa 1 da minti 16 da shi akan wannan matsala. Sa'annan wani babban malami, wallahi babban malami ne, yana nan a Kano, a gona babban malami ne, kuma dukkan su biyun nan wallahi alazim naji Dr. Idris kafin ya rasu ya kira sunan su ya yabe su, wallahi alazim ba shadi da masa ba, ya kira sunan su ya yabe su. To shi ma bayan azhar ya kira ni, mun kai kusan minti ko 30 ko kusa da haka ko fiye da haka, shi ma dai da san matsala. To sai naga irin waɗannan malamai za su ringa kiran mu, suna mana magana kuma cikin tashin hankali, suna cikin tashin hankali. Shin anyan mun yi ma majalisar nan adalci mu ja baki mu shiru? Wai saboda kawai gudun kada a ce muna hasada, gudun kada a ce muna jin tsoro? Sai naga bai kamata ba. Kafin na yi program din nan, sai na kira ɗaya daga cikin wanda kusan ka iya cewa shine jigo a majalisar nan, sai nake koka masa, nake ce masa gashi wane da wane sun kira ni, shi kan na kira mai sunayen su, wane da wane sun kira ni, kuma na ma ba da number ma ɗaya daga ciki, la Allah zai kira ka akan me na gaya masa ga dalili. Kawai bai saurare ni ba, kuma dattijo ne, kuma ni mahaifina ne, kuma koda duka na yi sunansa mahaifi a wajena. Sai ce ai wane yayi program bai zo tuntuɓe mu, nace a'a ya tuntuɓe ku, saboda mu din nan har rubutu muka yi, mun yi rubutu mun kai muku, ba ku mana reply ba. Na same ku ɗaɗɗaya, na wasun ku daga ciki, kai musamman kai da yake magana da kai, na same ka ba ɗaya ba biyu ba akan wannan matsala. Kawai sai ce ni ka kyale ni, kawai sai kashe waya. To kashe wayan nan da yayi, shi yasa nace to dole zan fito ne program, tunda Allah ya ga manufata, na girmama shi ne yasa da kira shi, kuma mahaifi ne a gare ni, kuma ya kai mai doke ni, kai inda ya tsaya ya saurare ni ma, shi yace ma kai kada ma kai program, wallahi ba zan yi program ɗin ba, ta bai saurare ni ba. Amma kuma ai mu a wajen mu shi daktan ya fi mana su, saboda shi malamin mu ne gabaki ɗaya, daga mu har su shi malamin mu ne, kuma amanan da ya bar mana, akan gudun tsoron kada su yi magana ko su ce mu musu rashin kunya, ba zai sa ko mu ci amanan dakta ba, balantana ma ba za mu musu rashin kunya ba. Suna da kima, suna da daraja, iyayenmu ne wallahi, iyayenmu ne. Na haka tunda naga ya ki saurara na, ya kashe waya, na kira shi still ya ki ya dauki wayan, ya zance to dole zan fito ne program, saboda wanda suke kiran mu kada su dauka cewa wai da gangan muka yi shiru. Wallahi alazim ba haka bane, tunda abin ne yake faruwa, wallahi ba wanda ya ji na fito na yi magana akan wannan abun.
an yi abun, kai wasu ma har cewa suke wai shin me yasa ne ni ban yi magana ba, akan me zan yi magana a lokacin da muke ta kokarin bin wanda muke ganin su ne za su iya kashe wutar abun su yi magana, kuma abun ya zo ya ci tura. Ba buƙatar ni in yi magana, amma tun da aka zo gaban da har wasu suna ganin cewa mu mun kai ma su kira mu, kuma ni kuma na yi da farin maganan to wanda nake ganin ya kai kuma ya kashe min waya, dole in fito na yi magana. Wannan gaba ta biyu kenan game da abin da ya shafi abin da yake faruwa na wanda suke kiran mu. Su sani wallahi al'azim na isar da maganan nan inda ya dace, kuma amma ba a saurare ni ba, kuma ba da mu ja baki mu shiru, saboda amanan da daktan ya bamu ta fi girma. Shi daktan ya fi girma sama da su, da dakta din da su duka iyayenmu ne, amma shi matsayinsa na malamin mu ne kuma ubanmu ne da mu da su baki daya. Da haka tasa ta fi muhimmanci, da haka ba zai yi mu ɗauki nasu mu bar nasa ba, ba zai yi ba, su yi haƙuri da dukkan girmamawa. Abu na uku na ƙarshe shine wanda ake samun matsalar nan da shi, ɗan uwanmu ne, na cikinmu ne, Malam Jamilu Aliyu Waziri. Wallahi na faɗa ba mamaki ma ni kurakurai na mahaifi nasa, amma hala nawa bai bayyana kamar yadda nasa ya bayyana ba. Mun yi samu matsala a baya sakamakon gyara, shi da kansa ya tabbatar cewa ni na masa hasada, amma daga baya ya zo janye maganarsa. Alhamdulillah, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma a nan ma just of recent naji yana magana cewa bai da wani ɗalibi ya shiga ba. Amma duk da haka ba shi zai sa kuma in har abin ya ci gaba ba mu yi shiru kuma kawai dan ka ce ba hasada kada wani ya ci sa baki. To mu kawai abin da dame shi ne mu yi ƙoƙari mu ga mun yi maka adalci, tun da ni Allah ya sani na kira ka ta ƙasa aka zo aka samu wannan matsaloli. Ƙarshe aka ce to yanzu kan ma fa yanzu kawai in mun ga kuskuren kawai mu yi gyara, domin me in an kira kan ba ɗauka kake, wasu ma sun kira kan ce in akan matsalan kaza ne kada ma wani maka magana, ma ba wanda ma isa yana ka karatun kaza. To Allah ya zama shaida, wallahi al'azim ba na zauna ne a nan gurin wai don in ci mutuncinka ba, wallahi al'azim ba don haka bane, don in maka gyara ta social media, saboda gyaran da na gani yau din ta social media na gani, don bana bibiyan ka, saboda na san illan ka dinga bibiyan mutum. Annabi sallama yake cewa hadisin Abdullahi dan Umar, riwaya ta Tirmidhi in ban manta ba, ya ma'ashara man aslama bi lisani ولم يفضي القلب ولم يفضي الإيمان إلى قلبه. Ya wanda taron mutanen da sun yi musulunci ne, suna cewa su musulmai ne amma a harshe, amma walam yufdil imanu ila qalbi, amma haƙiƙanin gaskiya imanin bai isa zuwa cikin zuciyarsa ba. Annabi sallama yana kiran waɗannan mutane, sai annabi ya faɗi abin da yake so ya isar da saƙo. Yanzu ya kira su, duk wani wanda yake musulmin kwarai to zai yi taka tsantsan, jikinsa zai rawa. Anya bana cikin su, anya bana cikin mutanen da harshe kawai suka yi imani amma haƙiƙani imanin bai shiga cikin zuciyarsu ba. Dan Salama ya ce to tunda na ya kira ku saurara ku ji, sai ya ce la tu'zul muslimina, kada ku yadda ku cutar da musulmi, kada ku yadda ku cutar da musulmai. Annabi bai tsaya nan ba, sai ce wala tu'ayyiruhum, kada kuma ku aibanta musulmai. Kada ka zo kai kullum burinka shine ka cutar da musulmai ko kuma ka ce zaka aibanta musulmai. Wannan fa maganar ta annabi ce. Annabi bai tsaya nan ba, sai ya ce wala tattabi'u awratihim, kada kuma ku ringa bibiyan al'auransu, sirrinsu. Sai annabi ce ya faɗi illa, fa innahu man tatabba'a awrata akhihi almuslim, yace domin duk wanda ya bibiyi al'auran dan uwansa musulmi, to fa ya sani tatabba Allahu aurata, to shi ma fa Allah zai bibi al'aurarsa. Sai annabi ya ce wa man tatabba Allahu aurata, duk wanda kuma Allah ya bibi al'aurarsa, to yafdahu walau fi jawfi rahlihi, to Allah ko sai ya faccaka shi, ya bude mai zani, koda ko a tsakiyar cikin gidansa ne ya buya, to sai Allah ya bi tsakiyar cikin gidansa ya tona mai asiri, saboda ya bi asirin dan uwansa. Don haka wallahi ba na bibiyan asirin Malam Jamilu, abubuwa da yawa ina ganin su,
akan fito da kurakuransa na nahawu, sunan littafi, sunan rawi, sunan waye, wallahi ina gani, ban taɓa cewa komai ba, saboda ni a gona wannan babu wanda ya fi ƙarfin ya faɗa irin wannan kuskura. Irin dai wannan babu, tare da cewa nasa akwai rashin karatu, maganar gaskiya ne. Nasa ba wai kuskure ne ba, a'a rashin karatu ne. Kowa kuma ya riga ya sani, wannan rashin karatu ne. Na faɗa haka ne saboda abin da na sani nake kuma da yaƙini akan haka. Ina da yaƙini akan haka, wannan rashin karatu ne kawai. To irin wannan mutum bai fi ƙarfin ya samu kansa a ciki ba. To amma ni dama alƙawarin da ne duk lokacin da Malam Jamilu ya yi kuskure ta wajen ayan Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallama, to ni ba zan yi shiru ba. Gaskiya. Wallahi tallahi ba zan yi shiru ba, saboda Allah ya fi mini Malam Jamilu. Annabi sallama ya fi mini Malam Jamilu. Allah da manzansa sun fi mini waɗannan taron jahilai masu zagi, wanda su ce hasada ake masa, wanda su ce a'a to ku kore shi a majalisin mana. Su ba su duba girman ayan da aka bata ba. Wani ma har cewa yake ai wai akwai bambancin kuskure da batawa, wai shi wannan wai kuskure yayi. Wallahi abinda malam na ji yau, dan wallahi ban ji ba ni sai yau, abinda Malam Jamilu ya faɗa na ayan Alƙur'ani da ya fassara, wallahi ba kuskure bane, wallahi jahilci ne. Wallahi jahilci ne kuma ganganci ne, saboda ya san bai sani ba. Abin da yasa bai halatta ka je ka fassara wata aya ba sai ka je ka ɗau fassara a wajen wani malami. Ba a fassara aya da kawai zallan jin larabci, haramun ne. Duk wanda ya ce maka wai dan ka iya larabci ka je ka fassara Qur'ani, na rantse da Allah maƙaryaci ne. Wallahi maƙaryaci ne. Wallahi maƙaryaci ne. Maƙaryaci ne. Dole ka fassara Qur'ani sakamakon kai ka je ka ɗauko fassara. To imani na shine duk malaman da Malam Jamilu ka tawo su babu wanda ya fassara masa ayan da haka. Wallahi babu. Wallahi babu. Kuma ni zan sa, saboda gudun kada wani ya ce to ai na masa ƙari ko na masa rage, zan sa fassaran aji. Domin hikiman sa fassaran aji, kada wani ya ɗauka cewa a'a an zo ne za a yi ƙage ba wani kuskure, don haka suke faɗa. Wai ai ba wani su ce ai kuskuren ma to bai kai ma a yi magana ba. Wallahi lazim haka wasu ke faɗa. Ya ce maka kuskuren bai kai ma a yi magana ba. To wannan kuskuren ya kai a yi magana. Kuskure na ayal Qur'ani. Ba zan taɓa yi Malam Jamilu gyara akan abin da ya shafi larabci sunan littafi ba, akwai masu masa. Wanda kuma da tuntuni irin waɗannan abubuwan na hanga ne ta jawo hankalin Malam Jamilu. Har na gaya masa, ya ce yana ganin kawai ina son sauke shi ne akan jibilliyarsa. Haka muka yi a gaban mutane. Tun kafin Malam Jamilu fara karantarwa, wallahi san da na masa wannan, saboda ina daga cikin mutanen da nake zuwa mu yi karatu tare da Malam Jamilu. Da haka nakan ji irin wannan abubuwa. To shi yasa ne sauri nace bari in jawo hankalinsa. Amma ya ga cewa kamar hasada nake masa, to sai gashi yanzu abun kuma ya zo yana ta kan fitowa. Da haka ni irin wannan ni ba zan mai gyara akai ba. Allah ya sani. In ma kuskure Allah ya bani uzuri. Amma akan ayan Alqur'ani duk abin da jahili zai je faɗa, wa billahi lazi bai ma faɗa ba. Wallahi duk jahilin da ya ga dama ya zage ni, abin da nayi imani duk jahilcin jahili bai sai zo gaba na ya ce zai taba ni kuma kyale shi ba. In aman fetur yake yi da wuta bai isa ba, amma in zagi ne na bashi dama ya je ya zaga, daga bayan ka gama zagin na yafe maka, ka je ka zaga. Amma dole sai mun yi gyara in aya ne, wa billahi lazi dole sai mun gyara. Kuma kamar ina faɗa, wallahi ba kuskure bane, ganganci ne, jahilci ne wallahi, saboda malami ba haka yake fassara masa ba. Ba haka ya fassara masa ba. Don saka saboda kowa ya ji, ya san cewa akwai gyaran. Kada mutum kawai idan in nazo ne shiru kawai ba maki ne shiru faɗa, wani zai iya cewa to ai ba wani gyara, me gyaran? Yasa dan saka. Amma da ba don haka ba dan saka. Wallahi ba bukata. Da ba don haka ba bukata in ce zan saka. Amma saboda irin waɗannan jahilan, irin su Zaharuddin din nan, wannan jahili wanda yake zuwa ya ce wai kaza da a kore shi, da a yi waye. Ni akan me ina ruwan da koransa. Inda koransa ne ada ba za mu kawo shi, ada ba cikin masu karantarwa. Wallahi ba cikin masu karantarwa. Kwata ba cikin masu karantarwa. Ballanta naka ce za a kore shi. Dama ai ba cike yake ba. Mu ne muka sa shi. Haka ba batun kora bane. Ana so ne a batun a tsare amana. Tunda ku makiyan majalisin ne. Ku kun bi so ne a bari a yi ta barna.
ai tabarna kawai a ja ai shiru kuma dole a ja ai shiru ƙarya kuke wallahi ba za a yi shiru ba zan saka abinda ya fassara mu ji shin a wajen waɗannan 'yan son zuciyan yan masu son a hallaka majalisin nan daidai ne a ja baki a yi shiru a yi ba shi a yi shiru akan hakan in sun ce a yi shiru to sai mu san inda za mu fito musu kuma su kuma ga abin da malam Jamilu yake fassarawa غير حساب قبلها ربها بقبول حسن sai wato ainihin matan Imran din nan sai ta karbi wannan yarinya bi kabulin hasanin da karba mai kyau cikin mutuntawa wato ainihin da aminci da murna an ba ta ya mace ita da namiji ta so amma kuma da ta samu ya mace mene sai fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin sai maman wannan yarinya ta karbi wannan yarinya da karba mai kyau wala sake غير حساب قبلها ربها بقبول حسن sai wato ainihin matan Imran din nan sai ta karbi wannan yarinya bi kabulin hasanin da karba mai kyau cikin mutuntawa wato ainihin da aminci da murna an ba ta ya mace ita da namiji ta so amma kuma da ta samu ya mace mene sai ayi murna kana fatan Allah ya baka da namiji ka sa masa sunan babanka sai fataqabbalaha rabbuha ba cewa akai fataqabbalatha ummuha ba cewa akai fataqabbalaha rabbuha sai shi kuma yace sai uwar wannan yarinya mahaifiyarta ta karbe ta da karba mai kyau Allah ya kawo ya mace sai kai murna kai mata kaya kai mata zani ka sa mata suna ka siyo mata rago a yanka mata hotin giya to wannan shine ka gode wa Allah sannan abin da yazo a sunna shine idan an maka aikowa ranar litinin manzon Allah idan an aiko ranar litinin to ranar lahadi yake yin suna yakan jira rana ɗaya ne shine da baka kwana bakwai ba wai ranar in ya dawo ba ka kama kai suna ranar yau shi kenan ranar takwas kai suna kenan ba ranar bakwai ba ranar bakwai shine ranar suna malam abin da yazo a sunna manzon Allah in an masa aikowa cire rana ɗaya yake yi sai ya suna shine zai baka kwana nawa kwana bakwai daidai an fahimci wannan saboda haka fatakabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin ta karbe ta karba mai kyau wa ambataha nabatan hasanan ai wato ainihin raine ta raino wanda yake mai kyau har zuwa lokacin da ta taso za a mata kayan sallah za a wa ambataha fa nabatan zuwa sunna manzo Allah ya masa aiki wacce rana da yake sai ya sura shine zai baka kwana nawa kwana bakwai daidai an fahimci wannan saboda haka fatakabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin ta karbe ta karba mai kyau wa ta karbe ta karba mai kyau wa ambataha ta hana batan hasanan ai wato ainihin raine ta raino wanda yake mai kyau kuma tare wa ambataha nabatan hasanan kuma tare ne ta raino mai kyau Allah ku ji raino wanda yake mai kyau har zuwa lokacin da ta taso za a mata kayan sallah za a to wannan shine abin da Malam Jamilu ya faɗa ya fassara wannan aya kuma wannan kada ka ɗauka ni dai wallahi al'azim yau naji wallahi yau naji ban taɓa ji ba sai yau kuma da in naji da dole zan fito ne magana ta da cewa fa yanzu wani jahili gashi fa an saka ya ji fassaran fa ba daidai ba ko da yake shi bai san fassaran ba to malaminka da kake cewa ana ma masa hasadan a'a hada masa kai da amma hada masa baki to shi ma fassaran da yake to kai kuma irin fassara da kai ai da ma da kai ake ba kai ai ba ma da ka ta fahimtar ma an yi kuskuren ba ma dama wa billahi lazi kai kam jahili ba za ka ta fahimtar cewa wannan fassaran kuskure bane to malaminka ne fa yi wannan kuskuren to ina kuma ga kai kuma yanzu wani irin fassara ma kai yanzu in kai fassara ma sai dai ai ta neman Allah gafara saboda Allah kada ya dirka ke mutane wallahi in dai har ga malaminka abin da ya fassara kenan to kai kuma wani irin fassara za ka yi ya kai wanda ba gaskiya kake so ba ya ku waɗanda ba gaskiya kake so ba akwai wanda sun fahimci gaskiyan duk inda aka taɓa Malam Jamilu a bisa rashin gaskiya suna magana kuma daidai ne amma duk inda aka taɓa shi akan gaskiya wallahi ba sa cewa komai sukan ja baki su shiru haka surutun ku ba shi zai hana mu gyara ba wallahi alazim dole za mu gyara surutun ku ba zai taba hana mu gyara ba duk abin da za ku faɗa aikin banza da ku faɗa ayan nan in kun isa in wani a cikin ku an aife shi ya aifu ya fito ya ce to ya zo zai kare fassarar da malamin sa yayi an ba shi lokaci ni ba dan ce ni ba kowa bane balantana ce nafi karfin zauna da kai
ko yau aka haife ka in dai zaka iya magana zaka iya kare wannan, in har kana da fahimtar cewa wai ba daidai aka yi ba, wai har kana fahimtar cewa wai an haɗa masa baki ne, wai har kana da fahimtar cewa wai hasada ake masa, to da Allah na baka lokaci, duk lokacin da kake so ka zo ka tabbatar min da cewa hasada ne wannan abun ba kuskure bane, kuma ka tabbatar min da cewa a musulunci irin wannan kuskuren bayan an masa kasa ya fita ce hasada ne kamata a ja baki a yi shiru. Ayin alqur'ani don Allah ka fito ka yi magana, ni zan baka lokaci mai zama da kai daga cikin ɗalibansa, domin shi na san ba zai fito ya abin nan ba, tunda daman kamar yadda ya faɗi a masa gyara, to ni tunda ya gyara ta ƙasa ya an samu matsala, to yanzu haɗin dai ayan Qur'ani ne ta kafa zan yi, saboda ta wannan kafan shi ma yayi, domin inda ba ɗauka ba da ba za mu ji ba, amma tunda an ɗauka dole za mu yi gyara. Ajiba fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai ubangijin sai mahaifiyar ta karbe ta da kyakkyawan karba, wa ambataha nabatan hasanan, ta kuma rene ta da kyakkyawan reno. A gani wannan shine, don haka maganan gaskiya ayan nan ba ka fassaranta yake ba, in ka ɗauko ayan baya shine ma zaka sake fahimtar ma haka ma ba haka bane. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa, lokacin da ta haife ta sai ta haife ta mace, bayan da ta yi zato batun ta alƙawari ma Allah bakance cewa in ta haifa za ta ba da shi ma Allah a matsayin bakance ya hidimta ma addinin Allah. Wallahu a'lam bima wada'at, amma Allah ya san me ta haifa, ya fi ta sanin ma me ta haifa, tunda lokacin da take dauke da cikin ma shi Allah ya san me a cikin ita ba ta sani ba, amma shi Allah ya san me ya saka a cikin tuntuni, ita tana batun ni namiji, shi kuma Allah already tuntuni ya sa mace. Amma ta ce walaysa dhakaru kal unsa, ya Allah gashi nan mace na haifa kuma namiji ba kamar mace bane, mace tana da rauni, tana da lalurori, ba za ta iya yin abin da namiji zai yi ba. Abin ta faɗa kenan. Amma ta ce wa inni sammaituha maryama, na sa mata suna maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, kuma duk da haka lalle ina nema mata tsarinka, ka tsare ta da ma zuriyarta daga shaytani jifaffe. To wannan fa abin da ya faru kenan na bakancin da mahaifiyar Maryam ta yi kenan. Ta yi so Allah ya bata namiji, Allah ya bata mace, saboda hikiman da shi ya hukunta. To shi ne fa anan fa, tunda haka ne fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Rabbuha fa fa'ili. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijin ta ya karbe ta biqabulin hasanin, da kyakkyawan karba. Wa ambataha nabatan hasanan, ya rene ta kyakkyawan reno, ya tada ita a bisa kyakkyawan yanayi. Wa kaffalaha zakariya, ya daura nauyin kula da ita ma zakariya. Kullama dakhala alaiha zakariya almihraba wajada indaha rizqa, duk lokacin da zakariya ya shiga a wajenta, a wajen bautin da take, zai samu abinci a tattare da ita. Qala ya maryamu anna laki hadha, sai tambayta ya ke maryam daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, sai ta ce daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab, saboda Allah shi yakan azurta wanda ya so ba tare da hisabi ko kididdiga ba. Wannan fa shine fasaran aya. Amma ina jiran su waɗannan 'yan zafin kai jahilai wanda ba su iya magana a gaban mutum ba, hidar ja gefe su yi ta yi, to su fito su ce ba haka bane, su ce fasaran da malamin su yi haka ne. Domin in ya ɓata ayan alƙur'ani kamar da mun ɓata, muna so a mana gyara, kuma muna ɓatawan a fito kawai a mana gyara, kada a ji shakkan mu ko kunyan mu, a fito kawai a mana gyara. In kaga cewa mu kana mana zaton in ka mana gyara ta ƙasa mu karɓa, kira mu ta ƙasa. In kana ganin mu mana da taurin kai ba za mu karɓa ba, yi sa a kyamara kawai ka mana gyara, wallahi za mu ɗauka, wallahi za mu ɗauka. Amma wannan abubuwan sun yawa, banda wancan hadisin ma, banda wancan hadisin. Wallahi alazumi yau dunaji, kuma ni ba bibiyansa ne ba, wani ne daga Cote d'Ivoire, in kuma wanda yake ya turo mun din nan yana kallon program din nan, don girman Allah ko a comment ne ya rubuta mutane cewa shi ya turo mun,
saboda a san cewa ba bibiyansa ne ba, don abin da suke faɗa wai bibiyansa nake, ba na bibiya saboda a magana a sallah ba ce duk wanda ya bibiya al'auran dan uwansa musulmi to Allah zai bibiya al'auransa, amma kuma idan ka ci kuskuren ka ja baki kai shiru fa ba zai taɓa yiwa ba wallahi ba zai taɓa yiwa ba, duk abin da ku faɗa wallahi ba kuma faɗa ba wallahi, yawa ba kuma faɗa ba, ku je ku yi ta faɗa gyara kuma wallahi ba za mu bari ba, in dai zai fito irin wannan kuskuren babba wanda yake na ganganci wallahi za mu masa gyara, duk abin da zai je ya faɗa ya je ya faɗa, in zagi ne je ta yi, in ba kuna ku je ku ta ashar ku je ku yi ta yi, duk wanda ya zage ni na yafe masa, wanda ya taɓa ni kuma dan rama, shine kawai ne kaida ta. Yawa in na mutu kuma kai sa'a, amma in ba mutuwa ne ba hannunka ya taɓa jikina wallahi dan rama, wallahi zan rama, amma in zage na yafe maka je kai ta zagi, amma gyara fa sai mun yi, gyara sai mun yi, kamar yadda na faɗa muna gyara ne saboda amanan da aka bamu, kuma na rantse da zatin Allah, na yi rantsuwa da tsarkin mulkin Allah, da a ce dakta na raye wallahi ba wanda ma isa ma ya zo yi wannan abun, ko da ba a wannan makarantar ba ne wallahi bai ma isa ba, wallahi bai ma isa ya fara ba, kuma wannan abun na faɗa na nanata, ni so biyu dakta yana tura ne ce in je masa gyara, kuma na ji na masa, kuma shi shaida ne akan haka, wallahi shi shaida ne, na farko ni da shi na masa, na biyu ni da aran malam Mustapha dakta ya tura mu, kuma ka je muka masa gyara, kuma a cikin gyaran ya ce mu gaya masa in bai fa bar wannan abun ba wallahi zai ja layi da shi, haka ina magana ne akan yaƙini, da dakta ba yanda za a yi shiru kamar yanda wasu wai da zo suke wannan magana, a'a ai a bari kawai shikenan, wallahi in dakta ne ba wanda ya masa wannan haka mu dakta ya fi mana duk wanda zai wannan magana, wallahi dakta ya fi mana shi. Magana ta ƙarshe akan wasu wanda suna nan a wannan majalisi wanda suke so su yadda girman su da Allah ya ba su, mu ko muke girmama su, wannan sun yi zalunci, sun zalunce mu, wai abin da suke cewa wai muna bibiyan Malam Jamilu ne wai saboda muna aiki ne ma kungiya, wallahi abin da suke faɗa kenan, wai ai muna aiki ne ma kungiyar Izala. Wallahi na san in ka cire masu mummunar zuciya da wanda suke sun tsane mu haka kawai, babu karan tsaye bare na zaune, wanda haka kawai suka tsane mu, wasu kuma ba wai sun tsane mu tun farko bane, a'a sakamakon gyara da muke ma Malam Jamilu suka tsane mu, in ka cire waɗannan ka kuma cire waɗanda da muna saɓani aƙida da su, in ka cire su wallahi hatta ƴan ƙungiyan za su ce ƙarya aka mana, sharri aka mana, saboda wallahi babu wanda kai yana daga cikin rubutu, in ka duba shafi na dai yi wahala ka ga nayi posting in dai rubutu ne ban yi rubutu akan ƙungiya ba, amma da yake waɗannan mutanen azzalumai ne, wai muna aiki ne mu ƙungiya, wai muna so ne mu taya ƙungiya faɗa da Malam Jamilu, kai ka duba zalunci, lafuza nawa Malam Jamilu yayi wanda ma kusan nuna kaman karfafan kungiyar ne, amma in shine yayi ya sha, amma in mu ne muka yi muna karfan kungiya. Lokacin da Malam Jamilu yazo yake magana cewa ba zai sa bulugul maram ba, wanda ma lafazin da yayi ni a guna ma ya ma bani mamaki, sai ka fara ambato malamai ahlus sunnan da ba ɗan garin ka ba, da ka zo ka ambato malaman sunna da ka zo ka ce kuma da malaman Bauchi, kafin nan ka sa malamin ka da kake tutiya da shi, da ka saka malamin kan sai ka kira ko malamin kungiya, shi ma wai ai ya sa littafin ya gama littafin kuma bai bisa babin yabo. Yanzu kai baka zama dan kungiya ba, mu ne muka zama dan kungiya. Ka kama sunan wannan mutumi wanda kai ka sani yana daga cikin masu cutar da Dr. Idris Abdulaziz tun yana da rai har bayan mutuwarsa. Ba irin cutarwa da bai masa ba wannan mutumi, cutarwa da ma'anan kalma, kuma kai ka san dan kungiyar Izala ne. Ka kama sunansa, yau inda mu kama sunansa waɗannan shedanu waɗanda suke azzalumai jahilai da za su ce ai muna karfin kungiya ne, amma waɗannan mutane a cikin su hadda masu furfura wai muna yi ne saboda muna karfafa kungiya. Wani ma wai shi ana ganin ma kamar ya san wani addini da boko,
wai har shine wai yake cewa muna karfafan kungiya ne. To abin da nake faɗa, ina faɗa da babban murya, in na faɗa daga yau, in kun isa ku je ku hana ni karatu a dutsen tanshi. In kun isa ku sa a hana ni karatu a dutsen tanshi. Duk wanda ya ce ina aiki ne ma kungiya, Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Ubangiji Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa albarka. Saboda na san in na ce ku fito mu bahala ba za ku iya bane. Ƙarya kuke, ba za ku iya ba wallahi. Wallahi ba za ku taba iyawa ku fito mu yi mubahala, ku zo ku ce kuna mubahala cewa ku rantse ga iyalanku cewa ina aiki ne ma kungiya ba. Wallahi ba ku isa ba, ko kwaya kuke sha ba ku isa ba. Amma da ku karɓi mubahala, to na muku tai mubahala, duk ƴan korankun da suke ji in sun kalli program ko sun ji program din nan, su gaya muku na muku tai mubahala. In kun isa ku zo mu mubahala, ku ce kun rantse da zatin Allah muna aiki ne ma kungiya. Mu yi mubahala da ku. Zan fito da iyalaina mu zo mu mubahala da ku. Na ba ku ba yanzu ba kawai, har zuwa lokacin da kuka shirya. In kuma ku amsa mubahalan nan ba, to Allah ya tsine muku albarka. Tsinannu, marasa adalci, tsinannu la'anannu, wanda suke zuwa suke sharri, suke cutar da mutane. Muna fada da kungiya, ku zo ku ce wai muna ce kungiya fada da wani. Mu da muke fada da kungiya, wanda kowa ya sani, ƴan kungiyan karan kansu suwa suke kama suna suke takala, ba mu bane. Sun ma san da ku ne. Sun ma san da ku ne. Wa ma ya san da kai kan ma, wanda ma yake wannan musamman mutum biyun nan ko uku, wa ma ya san da ku. Wai da ku ce muna aiki ma kungiya. Ya Allah, ya Ubangiji, tsakanin mu da waɗannan mutane kai ka san makareci. Ya Allah, in tabbas muna aiki ma kungiya ne, Allah ka la'ane mu. Ya Allah, ka daidaita lamarin mu. In mun haɗa baki da kungiya, muna aiki ma kungiya ko a jumlace ko kuma a ɗaiɗaikun su, wai mun haɗa baki da wani wajen mu kawo kungiyanci wannan wajen, ko mu taya su faɗa da wani a wannan wajen. Ya Allah, ka daidaita lamarin mu. In ko baka bane, ya Allah, ka tsine musu albarka, ka daidaita lamarin su. Kuma wallahi ko a gaban waye, wallahi sai na faɗi wannan, saboda na san azzalumi ne yake wannan magana. Wallahi ba mai adalci bane, azzalumi ne yake wannan magana. Wai muke taya kungiya faɗa. Ku rasa abin da za ku faɗa saboda ku azzalumai ne. Ku rasa abin da za ku faɗa, ku zo ku ce wai muna taya kungiya faɗa ne. Wai ko mun sani ko mun sani ba, azzalumai. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Azzaluman banza, azzaluman wofi. Haka da wannan kalamai masu zafi da na faɗa ƙarshe zan tsaya. Ayi haƙuri, kowa ya ji program a farko, ya ji an yi lalama, kuma da yake wajen lalama ne. Wajen Malam Jamilu gyara ne za a masa, shi yasa muka yi masa lalama. Gyara za a masa, tunda an yi masa ƙasa ya ce ya ɗauka amma kuma bai gyara ba. To dole in mun fito social media za mu masa gyara. Amma waɗannan mutane wallahi tallahi babu sassauci tsakaninmu da su. Wallahi wanda ya fasa Allah ya tsine masa. Wallahi azzaluman banza, azzaluman wofi. Wata kungiya ce ma da mata aiki. Wata kungiyar ta cutar da mu, ta cutar da malamin, ta cutar da da'awar malamin mu, ta cutar da da'awar da malamin mu ke kai. Ita da mu zo kuma mu wata aiki dan mu azzalumai ne. Tsakanin mu da ku Allah ya tsine wa mai ƙarya. Allah ya tsine wa mai ƙarya. In muna aiki ma kungiya, Allah ya la'ane mu. In ba mu aiki ma kungiya, Allah ya la'ane ku. Kuma suna nan a cikin majalisin. Mun san su. Wallahi mu zuba da ku. Wallahi ba za mu taba daga mu kafa ba kukan. Amma dattawan da su suke da mutunci, suke da kima, suka san cewa ƙarya kuke mana. Wallahi muna ganin mutuncin su iyayen mu, amma ku wallahi ƙarya kuke, ku ba iyayen mu bane. Wallahi. Dan uwanmu Malam Jamilu, Allah ya bashi ikon gyarawa. Abinda ya san ba zai iya ba, Allah ya sa ya fi karfin shedan, ya fi karfin ɗan iska jahilai da suke masa zugi, ya ajiye kawai dauki abin da zai iya. Yayi abun sa don Allah. In alkai abinka Allah ya karba. Ko mutane ba su yi ba ruwanka.
ko mutum ɗaya ne zai zauna a gaban ka baka da matsala, wallahi baka da matsala. Allah ya sa ya gane ya kuma karɓa. Wanda kuma daman neman kurakuran suke yi, Allah ya shirye su, in kuma su bari ba su ma Allah ya bi kurakuran su ya tozarta su. Allah ya ba mu jagorori na gari, jagororin da dama nufin su cutar da mu ne, Allah ya kawar mana da su. ‘Yan banditiri da suke kawo mutane bayan Allah su kashe su harbe su karɓi kuɗi ba tare da haƙƙi ba, Ubangiji Allah ya musu hukuncin da ya ga ya dace da laifinsu. Marasa lafiyar mu Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ba mu tsarkin niyya cikin duk abin da muke yi, zantuttukan mu da ayyukan mu. Allah ya ba mu tsarkin niyya. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin kuskure da son zuciya. Ubangiji Allah ya karbi ayyukan mu. Allah ya saka ma duk wani ahli sunna alkhairi. Ubangiji Allah hada zukatan masu son gyara, wanda suke so su kawo fitina a majalisun mu, Allah ta'ala ya tarwatsa su. Allah kada ya cika musu burin su. Mu kuma za mu rike amanan da dakta ba mu. Allah ta'ala ya taya mu rikewa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.